Shin ko ka san cewa za ka iya ɗaukan dukkan takardar da take ƙunshe da rubutu a jikinta sannan wayarka ta maida ta zallar rubutu wanda za ka iya copying ɗin shi sannan kuma ka je ka pasting ɗin shi a duk inda kake so? Domin ganin wannan application mai ban al'ajabi, ku biyo mu domin ku ga cikakken ya ake amfani da wannan application ɗin. Assalamu alaikum, ‘yan uwa barkanmu da warhaka. Kamar yadda kuka ji daga farko, za ku yi amfani da wannan application ɗin ku ta dukkan takardar da take ɗauke da rubutu. Shi kuma application ɗin zai maida muku shi zallan rubutu wanda za ku iya kwafa, ko kuma za ku iya amfani da text translate. Shi kuma rubutawa za ka yi da kanka sannan ka zaɓi yaren da kake so ya maida ma shi. Don haka ba tare da mun cika ku da surutu ba, ku biyo mu domin ku ga yadda za ku yi amfani da wannan application ɗin. Sannan kada ku manta wannan link ɗin application ɗin ku diba shi ƙasan description za ku gan shi. Wannan application ɗin da za mu yi amfani da shi sunan shi camera translate. Camera ce za ta ɗau hoton dukkan wani takarda mai rubutu sannan za ta maida ma shi rubutu, ko kuma ka rubuta a jiki ka zaɓi yaren da kake so ta maida ma shi zuwa yaren da kake buƙata. Da farko dai bari mu shiga cikin application ɗin kamar yadda kuke gani. Gashi nan, kun ga nan farko muna da text translation, na biyu kuma muna da camera translation. Amma yanzu bari mu fara shiga cikin wannan camera translation ɗin nan, bari mu fara da shi. Idan ka shiga sai ka danna wannan ɗan cycle ɗin na gashi nan a ƙasa hannunku na dama, sai ku danna shi. A nan idan kana da hoton a kan wayanka za ka zaɓa cikin gallery ɗinka, in kuma baka da shi ɗauka za ka yi a lokacin sai ka zaɓi kan kyamaranka. To ni yanzu ina da hoton da nake so in gwada muku da shi, bari mu danna kan gallery kamar yadda kuke gani. Bari mu shiga wannan. To a nan za mu cropping ɗin iya inda muke so ta fassara mana. Kamar yadda kuke gani na yi cropping ɗin shi zai dai iya abin da nake so, sai da na kan crop. To kun gani kamar yadda kuke gashi na SS2, look at the sense below. Duk gashi nan da kuke gani ta fassara. In kana so kai copying ɗin shi, ga na wajen copy a sama wajen inda abu recording ɗin yake, za ka iya ka danna kai copying ka je ka kai shi da inda kake so. Ko da ce rubutu yana da yawa za ka iya ka ɗauka sannan ita kuma gabaki ɗaya za ta maida ma shi rubutu. Kamar yadda kuke gani a nan ƙasa gashi nan translate to, nan wajen yarurrukan da kake so za ka iya zaɓa dukkan yaren da kake so ka zaɓa kai amfani da shi. Bari to kun ga wannan shine camera translate. Na bayan nan kuma wanda ɗazu muka tsallake na farko nan shine text translation. Kamar yadda kuke gani bari mu shiga shi kuma a nan ina so in maida shi daga turanci zuwa larabci. Bari in canza. Kamar yadda kuke gani ga wajen yare a nan ƙarshe. Wannan na farko English ɗin shine yaren da kake so, shine na farkon nan inda zaka sanya text inda kake so. Na ƙarshen nan kuma shine wani yare kake so ta maida shi. Kaga anan yana kan English amma bari in maida shi ma kan Arabic. Na maida shi kan Arabic. Bari in sanya kamar good morning Ibrahim. Kamar da kuke gani na sanya good morning Ibrahim. Sai in danna kan wannan janna kamar abin share ɗin wanda yake tsakanin wayannan boxes ɗin. Bari in danna kan shi. Wannan tallace. Sai ku danna kan cancel. Gashi nan na translating. Kun gan shi na ƙasa. Sabahul Khair Ibrahim. To kun ga haka za ku dinga amfani da wannan application ɗin. Zan bar muku link ɗin application ɗin a ƙasan description.
duk ga mai buƙata zai iya zuwa ya downloading ɗin shi. Sannan kuma muna roƙonku idan yau ne zuwanku na farko a wannan channel ɗinmu, don Allah kada ku manta ku danna kan subscribe sannan ku danna ƙararrawa yadda da zarar mun ɗora bidiyon mu za a dinga sanar da ku. Sannan da Allah wani alfarma da muke roƙo a gare ku, ko da a ce ba kai subscribing ba, da Allah ka danna mana like idan bidiyon ya yi ma. Ko like muka samu muna godiya da wannan ma kaɗai. Mun gode,